Guys, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda nake ga muku akwai sabon WhatsApp update. Wannan update din yana da kyau sosai. Zaka iya cire kuɗin ka daga naira 1000 zuwa naira 50,000. Wannan update din idan kuɗi kake nema sosai ka zo ka wannan update din. Nan take zaka samu naira 1000. Kana yin rigista za su baka welcome bonus naira 500. Idan ka je kai tax guda ɗaya za su baka 600. Wannan update din yana da kyau sosai. Idan kuɗi kake nema ka zo ka wannan WhatsApp update din a gabanin sallah nan zaka samu kuɗaɗe mahaukata. So ya za ka samu kuɗi? Da fara za ka taɓa wannan link da yake ƙasan bidiyon nan kamar haka, zai kai ka cikin Chrome naka, sai kai downloading applications. Idan ya kawo ka waje kamar haka, nan wajen number 1 nan zaka zo ka nan wajen zaka zo ka sa email ɗinka, nan kuma zaka sa passport ɗinka guda 8, sai kuma ka taɓa wannan create account, sai ka taɓa wannan downloading application. So shine zai baka dama ka yi downloading application su ka ringa samun kuɗi da wannan update ɗin. So bari mu cika kalla. So bayan ka sa email ɗinka kamar haka, nan wajen zaka zo ka sa passport ɗinka guda 8, imma number ne imma suna ne dai zaka sa guda 8, sai ka zo ka taba inda aka sama wannan create account and downloading. So gashi nan shine zai baka dama kai downloading. Gashi nan sai ka zo ka taba wannan Zepro app sai ka danna kanshi kamar haka. So gashi nan zai kai mu cikin Chrome na mu yi downloading application. So gashi nan sai ka taba wannan downloading again din. So gashi nan ga application yana downloading, bari mu jira shi ya gama. So ga application bari mu yi downloading, gashi nan downloading gashi nan. So gashi nan zaka zo ka taɓa wannan details din nan. So gashi nan ka kalla, idan ma yi downloading ne ya nuna ma bai yi downloading ba, so kaga kun ga wannan guda biyu sun yi downloading. Yanzu kawai zai mu taba kan guda ɗin nan, gashi nan sai mu zo mu taba wannan install din. So gashi nan kamar haka muna install na shi. So gashi nan application ya gama installing, sai ka zo ka taba wannan open din. Wannan email din da ka sa a wannan wajen da passport ɗinka shine zaka zo ka mayar da shi kai login a wannan wajen. So gashi nan wannan email din da ka je kai creating account a can wajen, idan ka zo ka nan wajen shine zaka ƙara mayarwa da wannan passport din, sai ka zo kai login account ɗinka. So gashi nan kana yin register za su baka welcome bonus naira 500 ne da kuke gani kamar nan. Ni na tura message guda ɗaya ne. So gashi nan na tura message guda ɗaya, na yi tax guda ɗaya ne, shine ku kalla zama 1040. Kai kuma kana yin register za su baka welcome bonus naira 500, sannan kuma minimum zero shine 1100 zaka cire kuɗin ka nan. So ga nan da zaka zo kai aiki a nan wajen su ringa biyan ka. Ga nan wajen tax din nan zaka zo ka danna wajen tax din nan ne, sai ka zo ka nan wajen ka zo ka sa number da kake WhatsApp din. So gashi nan barin sa. So gashi nan bayan ka sa number naka zo ka zo ka taba wannan start tax din. So gashi nan sai ka zo ka taba wannan go to setting. So gashi nan ka taba wannan allow. So gashi nan bari mu ƙara taba. So gashi nan yanzu bari mu jira za su ba mu wani code yanzu nan. So gashi nan sun ba mu wani code a nan wajen, ga kuma linking device ya faɗo mana kamar yadda kuke gani daga sama nan. So gashi nan zamu zo mu taba kan linking device nan ne. Gashi nan sai ka zo ka taba wannan interlinking device, sai ka zo ka taba wannan confirm, sai ka taba wannan use mobile data din, sai ka sa thumbprint ɗinka. So gashi nan bayan ka sa thumbprint ka sai ka yi minimize, sai ka ringa ganin wannan code din da suka baka. So gashi nan CN79 gashi nan RA gashi nan sai BB. So gashi nan yanzu nan zai linkin. So bari mu jira shi linkin. So gashi nan yayi linking kamar haka. So sai ka dawo cikin website din. Gashi nan sai so gashi nan kana linking zaka sun fara tura ma message kamar haka. Nan wajen kar ka fita nan wajen har sai ya kai 100 shine za su baka wannan naira 600 nan. So haka ne ake yin wannan update din. Gashi nan za su tura message, gashi nan zaka yi wannan tax kana gama za su baka naira 600. Kudin ka gana yana kai naira 1100 zaka je ka cire. So insha Allah zan muku bidiyon yanda yake zo, ba na san bidiyon yayi tsawo sosai ne. So gashi nan wajen zaka jira shi har sai ya kai 100. Idan ya kai 100 sai ka ƙara kuma ba minti 5 sai ka ƙara zuwa ka je ƙarin wannan tax din nan. Haka ne zaka ringa yin tax a wuni, zaka yin guda 10 zuwa 20 zuwa 100. Duk tax guda ɗaya idan kai za su baka naira 600. So Allah ya sa mu dace.